أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम इस बात पर यकीन और ईमान रखते हैं wuce Muhammad Mustapha sallallahu Alaihi wasallam ba a taɓa samun wani mutum cikakke kamili kamar sa ba kuma za a taɓa samu ba. Babban matsayi na sauke haƙoƙi na Allah da kuma sauke haƙoƙin bil'adama da bayyana dukkan wata kyakkyawar halayya da siffa ta bil'adama da nagarta dukkansu ta samu tikewa ne a kamalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato a takaice duk wata kyakkyawar halayya da siffa da mutum yake bukata mafi kololuwar daraja zai same ta ne a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban matsayi ne da babu wani mutum da ya taɓa cimmawa a da ba kuma wanda ya cimma ta a yanzu ba kuma wanda zai taɓa cimma ta. Daga cikin fitattun waɗannan halaye da siffofi akwai ƙasƙantar da kai da tawali'u wanda cikakken abin koyi da za mu taɓa samu a duniya shine a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita kwaɗaitar da mabiyansa cewa mumini ya sanya tawali'u ya zama wata sifa da halayya ta rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana wannan fitacciyar siffa a cikin Alƙur'ani da kalmominsa da yake cewa ma'ana ka ce ni bil'adama ne kamar ku. To duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi matsayin annabta na cewa kuma shine annabi da ya zo da shari'a ta ƙarshe, duk da haka sai da aka ce masa ya sanar cewa ni mutum ne kuma bil'adama ne kamar ku. To da wannan sharhi zan gabatar muku da kuma ƙarin bayani daga hadisai da jawabai na Masihul Mau'ud alaihi salam wanda ke bayyana mana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada wannan halayya a aikace. Masihul Mau'ud alaihi salatu wassalam yake cewa ba mu taɓa samun misalin wani mutum cikakke fitacce tatacce a faɗin duniya ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kuma za a taɓa samu ba har ranar lahira. Dubi duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ƙudura da iko da shugabanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi wa Allah hidima, ya ci gaba da zama a matsayinsa na bawan Allah kuma sau da dama yakan cewa inna ma ana basharun mithlukum, ni ma mutum ne kamar ku. Hatta kai a cikin kalmar shahada ya tabbatar da cewa an ci gaba da tunatar da mutum cewa shi bawan Allah ne. Kuma duk da dai kalmar shahada ba tare da ita ba mutum ba zai zama musulmi ba. Saboda haka yi kyakkyawan tunani, yi kyakkyawan nazari yayin da fitacce jagora wanda ya koyar da mu cewa duk da ya samu wannan babban matsayi na kusanci ga Ubangiji bai taɓa barin hidima to mutum ya zo yana tunanin yin watsi da hidima da tsantsantar da kai, to wannan mummunan abu ne da za a yi watsi da shi. Masihul Mau'ud alaihi salam ya ci gaba da cewa mutum ya yi ƙoƙarin kauracewa
ɗagawa, alfahari da girman kai, ya riko da ƙasƙantar da kai da tawali'u. Dubi irin matuƙar ƙasƙantar da kai da tawali'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da shi kuma ya fi kowa, sannan shi ya fi cancanta da ai koyi da shi kamar yadda Alƙur'ani ya bayyana. An rawaito cewa akwai wani makaho da kan zo ya koyi Alƙur'ani a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana shugabannin mutanen Makka da masu faɗa a ji suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zage shi, kuma shi yana tattaunawa da su. Kasancewa an shagala da wannan magana, to jinkirtawar da aka yi sai ta sa wannan makaho ya tashi ya bar wannan guri ya tafi. Wannan ba shakka ba abu ne da ya taka kara ya karya ba, amma duk da haka Allah ya yi wahayi game da wannan al'amari. A sanadiyar haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan wannan makaho ya dawo da shi, ya shimfiɗa masa tufarsa inda ya zauna. Wato abu mai muhimmanci a nan shine yana da muhimmanci ga wa'annan mutane wanda zuciyarsu ƙudurar Ubangiji ke ratsawa, su zama masu tawali'u da ƙasƙantar da kai, domin su a kodayaushe suna girgiza ne a gaban ƙudurar Ubangiji. Saboda haka wannan ba wai keɓantaccen abu ba ne da aka ambata cikin Alƙur'ani wanda Masihul Maud ya kawo mana. A'a, darasi ne a gare mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikakken abin koyi. Saboda haka idan kuna ikirarin cewa kuna ƙaunarsa, to dole ku zama masu matuƙar ƙasƙantar da kai, masu tawali'u. Wata rana yayin da yake jawo hankalin muminai game da muhimmancin ƙasƙantar da kai da tawali'u da riko da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito sai yake cewa kowanne mutum yana da sarƙoƙi guda biyu da aka danganta masa a wuya. Ɗaya an miƙar da ita ta yi sama, ɗayan kuma aka jawo ta ta yi ƙasa. Idan bawa ya kasance ya nuna tawali'u, ya ƙasƙantar da kansa, to sai mala'iku su ja wannan sarƙa da ta yi sama. Wato ma'ana idan mutum ya zama mai ƙasƙantar da kai sai Allah ya ɗaukaka shi, amma idan ya girman kai sai kuma wannan sarƙa da aka jawo ƙasa sai ta yi ƙasa da shi. Wato wannan ayyuka da na girman kai ba su dace da karɓuwa ba, sannan kuma matsayinsa ya ƙara raguwa kenan a gaban Ubangiji. Har ila yau kuma akwai wata ruwayar daga gurin Ibn Abbas inda aka ce, idan bawa ya ƙasƙantar da kansa, to Allah yana ɗaukaka shi zuwa sama ta bakwai. Domin haka idan muna kwaɗayin samun kusanci ga Ubangiji, to mu san cewa ƙasƙantar da kai wata babbar matakala ce da za ta kai ga cimmawa. Sannan Abu Huraira ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaka ba ta taɓa rage kuɗi, sannan kuma Allah baya ƙara wa mutum komai idan ya yafe wa wani sai dai ɗaukaka. Wato ma'ana dai shine yafiya tana ɗaukaka mutum. Sannan kuma duk wanda ya kasance mai ƙasƙantar da kai saboda Allah, Allah na ɗaukaka shi. Saboda haka waɗannan ƙa'idoji ne muhimmai da aka gindaya mumini, wato sadaka da gudunmuwa ta kuɗi ba sa rage arzikin mutum sai dai ta ƙara masa. Saboda haka ku kawar da wannan kuskuren fahimtar cewa sadaka ta kuɗi za ta rage muku kuɗi. Sannan kuma yafiya da kawar da kai daga kuskuren mutum ba ta rage darajar ka sai dai ta ɗaukaka ka. Da a ce mutane za su fahimci wannan al'amari da tashina da saɓani da ake samu a duniya, an samu shawo kansa cikin sauƙi. Sannan sai ya ce, ta hanyar ƙasƙantar da kai Allah na ɗaga mutum. Wato gwargwadon yadda mutum ya ƙasƙantar da kansa, haka Allah ke ƙara ɗaga darajarsa. Saboda haka bari mu dubi wani irin matsayi kuma na ƙasƙantar da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gidawa a kansa. Kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito, wani mutum ya taɓa ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya shugabanmu, ya ɗan shugabanmu, ya mafi alkhairi daga cikinmu, ɗan mafi alkhairi daga cikinmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku mutane, ku nema wa kanku taƙawa domin kada shaiɗan ya ruɗe ku. Ni Muhammad ne ɗan Abdullah, bawan Allah kuma manzansa. Na rantse da Allah, ba na sha'awar da ku ɗaukaka ni, ku yabe ni, ku fifita ni da matsayin da Allah bai bani ba.
saboda haka abinda Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma tabbatar mana da su a aikace. Sannan kuma wani misali na matuƙar ƙasƙantar da kansa shine muka samu a hadisi inda Abu Huraira ya rawaito cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wanda zai taɓa shiga aljanna a sanadiyar aikinsa kaɗai. Sai sahabbai suka tambaya, hadda kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya amsa da cewa hadda ni, sai dai idan Allah ya lullube ni da falalarsa da kuma rahmarsa. Saboda haka duk wani aiki da ka yi su bisa nagarta kuma ka yi su domin neman yardar Allah. Sannan kada wani daga cikinku ya taɓa kwaɗayin mutuwa. Domin idan mutum yana da nagarta zai ci gaba da ayyukan nagarta, amma idan mai zunubi ne tana iya yiwa ya tuba sannan kuma ya kubuta daga fushin Ubangiji. Sannan har ila yau akwai wata ruwayar kuma wacce Hazrat Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cewa mutum ya ƙaunaci talakawa da mabukata, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a da cewa फिर एक रिवायत में आता है हज़रत अबू सईद खुदरी ने बयान किया कि मसाकीन से मोहब्बत किया करो क्योंकि मैंने रसूलुल्लाह wato ya Allah अपनी दुआ ka raya ni talaka, ka sa in mutu ina talaka, sannan kuma ka tashe ni a cikin talakawa. वाशुरनी फी जुमरतिल मसाकी Hadrat Abdullah bin Abi Aufa ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita zikiri sannan baya yin abubuwan da ɓata lokacinsa akan abin da bai kamata ba. Yakan tsawaita sallah ya gajarta huɗuba, sannan kuma baya taɓa shayin tafiya da talakawa ko kuma bazawara ko kuma mabukata. Wannan ita ce matuƙar ƙasƙantar da kansa da kaifin ibadansa, amma duk da haka ƙasƙantar da kansa ta ba shi damar yin haƙuri da sauraron talakawa da kuma matan da mazajensu suka rasu. Hazrat Anas bin Malik ya rawaito cewa ko daga cikin bayi na Madina za su iya riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su roƙe shi ya raka su inda suke son ya taimaka musu da wani aiki. Kamar yadda Hazrat Anas ya rawaito, akwai wata mata wacce take shan wahala wajen wani aiki, sai ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina neman taimakonka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ke mahaifiyar wane da wane, jagoranci mu je inda kike son in taya ki. Sai ta jagoranci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har suka kai wannan guri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya ta har al'amuran aka samu warware su. Akwai ruwayar da ta ce ita wannan mata sunanta Ummu Zafar, kuma ta kasance baiwa ce ta Hazrat Khadija. Mata ce mai sauƙin kai, kuma tana iya yiwa tana da buƙatar a koyatar wani abu, domin wasu mutane ba sa iya fahimtar abu ko kuma su fahimta. Ba wai kuma cewa Allah ya kiyaye wai ba ta da hankali ba ne ba, a'a mata ce mai sauƙin fahimta. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiyayewa da halayyarta. Akwai ruwaya kuma inda Adi bin Hatim ya rawaito cewa na tafi domin in gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda na isa Madina na shiga masallaci na gabatar da kaina gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne masa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya kai wane ne? Sai na ce ni ne Adi bin Hatim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya riƙe hannuna na nufi gidansa. A hanya sai muka haɗu da wata dattijuwa wacce ta tsaye da mu ta daɗe tana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da bukatunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tsayuwa a wannan lokaci yana sauraron ta. Adi sai ya ce gaskiya wannan mutum ba sarki ba ne, domin sarki ba sa jura korafin talakawa kamar haka, kuma su sarakuna ba su da irin wannan abin koyi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ni gidansa, ya ɗauko mini kujera ya ce in zauna. Wato akwai kujera a gidansa ya ce in zauna, sai na ce ya manzon Allah kai ka zauna, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a kai zauna. Daga bisani sai na zauna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a ƙasa. Sai na ce wa kaina lalle wannan ba ɗabi'ar sarakuna ba ne ba, wannan ɗabi'a ce ta mutum mai matuƙar ƙasƙantar da kai da sauƙin kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bayyana ƙaunarsa da sauƙin kansa ga yara, kuma shi ne ke fara gaishe su. Hazrat Anas ya rawaito cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci mutanen Ansar, yana gaida yaransu, sannan
ya shafa kansu ya kuma taya su da addu'a. Hazrat Ibn Mas'ud ya rawaito cewa wata rana an kawo wani mutum gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da yake tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ratsa shi har wannan mutum ya fara shashsheki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka nutsu, ni ba sarki bane, ni mace ce ta haife ni kamar kowa, sannan kuma ina cin naman da aka gasa. Masihul Maudu alaihi salatu wassalam yake cewa, dubi irin nasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nasarori ne da sauran annabawa ba su cimma ba, amma duk da haka gwargwadon yadda Allah ke ƙara masa nasara, haka yake ƙara ƙasƙantar da kai da sauƙin kai. Domin akwai ruwaya inda aka ce an taɓa kamo wani mutum, aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dube shi sai ya ga mutumin yana tsoro, yana cikin fargaba, har ta kai jikinsa yana girgiza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa kake cikin fargaba haka? Ni ma fa mutum ne kamar ka, kuma ni ma mace ce ta haife ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce yaudara da riya. Wannan kuma abu ne da ya bayyana ko a lokacin hijirarsa zuwa Madina, wanda na riga na kawo muku su sau da dama. An taɓa rawaitowa cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, musulmai da jin labarin cewa ya iso sai suka fito domin su ɗauki makamansa su je su tarbe shi a kwarin Harra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya juya yana wasa da su har suka isa sansanin Banu Amr bin Auf. Wannan ranar Litinin ne a cikin watan Rabi'u Awwal. Hazrat Abubakar sai ya tashi yana tarbar baƙi, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya shiru. Wasu daga cikin mutanen Ansar waɗanda ba su taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai suka matso suka fara gaisar da Abubakar, su ne masa barka. Har sai da rana ta fara fitowa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Abubakar sai ya tashi yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rumfa. To anan ne mutane suka gane cewa ashe ba Abubakar ne manzon Allah ba, ga manzon Allah can. Sannan kuma kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito, shi kuma ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Hazrat Umar ya rawaito akan mambari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kada ku yawaita kururuta ne har ku wuce kima, kamar yadda mabiya addinin Kirista suka kururuta ɗan Maryama, ni bawan Allah ne, saboda haka ku ce bawan Allah kuma manzansa. Haka zalika kuma Ali bin Hassan ya rawaito daga gurin mahaifinsa cewa, ku ƙaunace mu saboda ƙaunar musulunci, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini, kada ku dinka ɗaukaka ni fiye da matsayina, domin Allah ya fara bani matsayi na bawansa kafin ya turo ni a matsayin manzo. Wato anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ƙaunace shi irin ƙauna ta musulunci. Sannan Mutarrab ya rawaito cewa mahaifinsa ya ce masa, na je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wakilai na Banu Amir, sai muka ce kai ne ubangidanmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji shine Allah. Sai muka ce kai ne kafi kowa nagarta da karamci a cikinmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai ku faɗa abin da ya kawo ku, kada ku bari shedan ya ruɗe ku. Wannan shine matukar kaskantar da kai da tawali'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kai tsaye ya dakatar da su ya ce ku bar wa'annan yabo, domin kada ku je ku ruɗu da ruɗin shedan, ku je kuna faɗin abin da bai kamata ba. Saboda haka kawai ku faɗi dalilin zuwanku, kada ku zo kuna yaba na haka. Kuma ko da ike dai kalmomin yaban da suka yi amfani da shi hakika kalmomi ne da suka cancance shi. Sannan Hazrat Rabi'a bin Mu'awwidh bin Afra shi ma ya rawaito cewa a daren aure na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo inda ya zauna akan gadona kamar yadda kuke zaune tare da ni yanzu. Wato tana gaya wannan wanda take gaya wayar, sai ta ce a wannan lokaci wasu 'yan yaran mu mata suka fara buga mandiri suna yaban kakanninmu da aka kashe a Badar. To yayin wannan waƙe sai ɗaya daga cikin yarinyar ta ce, daga cikinmu akwai annabi wanda ya san abin da zai faru gobe. Kai tsaye sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a
ku daina faɗin haka, ku dai faɗi abin da kuka sani game da waƙe. Wa'annan kalmomi ba daidai ba ne ba, cewa na san gaibi. Ilimin gaibu yana gurin Allah. Hadrat Abdullah ya rawaito daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa kada wani ya ce ni na fi Yunusa ɗan Amita, wato Manzala sallallahu alaihi wasallam duk da dai kuma ya fi Yunusa girman daraja, amma a nan sai ya bayyana ƙasƙantar da kansa. To haka zalika Anas bin Malik ya rawaito cewa wani mutum ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce ya khairul bariya, wato ya fi mafi alkhairin mutane. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan Ibrahima ne, hakika shine khairul bariya, wato mafi alkhairi daga cikin mutane, kuma mafi ɗaukaka a cikin annabawa. To a nan gurin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da ka cikin ƙasƙantar da kai ya danganta wannan laƙabi ga Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan idan muka sake duba matuƙar ƙasƙantar da kansa, ita ce ruwayar da ta zo daga gurin Umar bin Khattab wanda yake cewa wata rana wani mutum ya taɓa kwalawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kira har sau uku. A kowanne karo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amsa da cewa in gani nan, gani nan, gani nan. Yayin da dukkan kuma ya ci galaba a kan sansanin Larabawa, wanda ya ci sansanin Larabawa ya yi aikin hajji tare da sahabbai 1000. Amma duk da haka yana da matuƙar sauƙin kai, kamar yadda Hazrat Anas bin Malik ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji ne a kan doki kamar na kowa, wanda bai wuce sirdi da ya saba, bai wuce dirhami 4 ba, wato tufa ce. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa Allahumma hajjatan la riya'a fiha wala sama', wato ya Ubangiji wannan aikin hajji ce wacce ba a yi riya ba, ba kuma a buƙatar shahara a ciki. Masihul Maud alaihi salam da yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci sunansa, inda ya sharhi game da sunan sai ke cewa sunan Ahmad yana bayyana Jamal, sannan shi kuma sunan Muhammad yana bayyana Jalal. Dalili kuwa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sunan Muhammad akwai siffa ta abin ƙauna, wato wanda Allah yake matuƙar ƙauna, domin yana da dukkan wata siffofi da dukkan wata ƙawa da dukkan wata nagarta. Wannan kuma tana buƙatar haka domin ya cancanci zama abin yabo kuma abin ƙauna. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dukkan wannan yabo. Dalili kuwa mutum na cimma wannan ne idan Jalal na Ubangiji ya sauka a kansa, sannan kuma ya samu wannan babban matsayi. Haka zalika kuma a cikin sunan na Ahmad shine akwai burbushin ƙauna, domin kafin ka yabi wani akwai buƙatar ka ƙasƙantar da kansa, ka ƙaune shi, ka sallama kanka. Saboda haka wannan shine matsayi na jamali, domin cike ke da matuƙar ƙauna, sannan yanayin kuma yana buƙatar ka ƙasƙantar da kanka, ka zama mai tawadu'u. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ana matuƙar ƙaunarsa, kuma shi aka fi ƙauna, shi yasa ya cancanci sunan Muhammad, wato shine Allah ya fi ƙauna, domin kasancewarsa Muhammad yana buƙatar cewa ya fi kowa kyawun halayya da ɗabi'a wacce Allah ke ƙauna. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ke da fitattun siffofi na mai ƙauna, wanda kuma shi ke cikin wannan suna na Ahmad. Wato sunan Ahmad yana buƙatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da halayyar ƙauna kuma, domin yana da matuƙar muhimmanci da cewa Hamid, wato wanda yake yabo, ya zama kuma muhib, wato wanda yake ƙauna. Domin mutum kawai zai iya yaban mutum ne idan yana matuƙar ƙaunarsa, kai idan yana cikakkiyar ƙauna. Kuma domin mutum ya zama mai ƙauna kuma muhib, akwai buƙatar ya zama mai ƙasƙantar da kansa. Wato mutum ba zai iya zama mai ƙauna ba kawai ta hanyar tilasta kanka. Saboda haka wannan shine abin da ake buƙatar domin a fahimci
ahmadiyya kamar jamali. Saboda haka waɗanda suke zage-zage da sauransu, wannan mu sani cewa jalali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaskantar da su. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana matuƙar ƙaunarsa, sai ya bayyana wannan ta hanyar sahabbansa inda aka murƙushe maƙiya. Sannan sai Masihul Maud alaihi salam ya ci gaba da sharhi, sai ke cewa akwai wani sirri a cikin sunan Muhammad da Ahmad, kowa yana da fitaccen yanayinsa. Muhammad yana buƙatar siffa wacce take ta buwaya da ɗaukaka, domin tana nufin wanda aka yaba sosai, kuma ita ce tikewar ƙauna da yabo, domin yabo yana buƙatar a ƙaunaci mutum. Haka zalika kuma sunan Ahmad yana ishara zuwa ga mai ƙauna, domin mai ƙauna shi ke yawan yabo. Saboda haka kamar yadda sunan Muhammad a cikin buwayarsa yake buƙatar a yabe shi, haka shi kansa sunan Ahmad yake buƙatar mutum ya zama mai matuƙar ƙasƙantar da kai. Saboda haka Ahmad yana bayyana matuƙar ƙasƙantar da kai da sauransu. Saboda haka sirrin da ke cikin sunan wa'annan sunaye shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rabu gida biyu. Na farko akwai rayuwar da ya a Makka wacce ta kai shekaru 13, sannan kuma sai rayuwar da ya a Madina wacce take shekaru 10. Yayin da ya rayuwarsa a Makka, mun ga bayyana sunansa na Ahmad. A wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita kokawa gaban Ubangiji dare da rana da neman taimakon Ubangiji a cikin addu'a. Wannan lokaci ne na kaskantar da kai, ko da yake wannan lokaci ne da ya sake zuwa daga baya, amma wa'annan siffofi sun bayyana. Sannan duk wanda ya san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayuwarsa a wannan lokaci, ya san cewa babu wani mai ƙauna da ya taɓa kuka wajen neman abin ƙaunarsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwarsa a Makka. Haka kuma babu wanda zai iya kai shi a wannan matsayi. Wato anan Masihul Maud yana bayyana yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nutse cikin ƙaunar Ubangiji, ko da yake rayuwarsa gabaki ɗaya kenan, amma da wannan ya yi fice a rayuwarsa ta Makka. Sannan kuma wannan kuka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba wai don kansa bane, a'a saboda duniya ne, domin bautar Ubangiji ta bar ƙasa. Ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ta cika da ƙaunar Allah, saboda haka yake neman duniya ma ta cika da ƙauna da yardar Ubangiji, domin da ya dubi duniya sai ya ga cewa lalle wannan suna da wannan rauni, sannan kuma mafi yawancin kuncin da suke fuskanta a sanadiyar haka ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koka game da yanayin da duniya take, yayi haka ne kuma tana iya yiwuwa ma ya rasa rayuwarsa. Wannan shi yasa Allah ya ce wato kana neman ka kashe kanka ne cikin bakin ciki saboda ba su yi imani ba. Wannan ita ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya ci gaba da neman falala ta Ubangiji da rahama, rayuwa da ta bayyana sunansa na Ahmad. A wannan zamani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyakkyawan nazari, kuma tasirin rayuwarsa ya bayyana a Madina lokacin da aka samar da sunan. Wato rayuwarsa ta farko ita ce ta Ahmad, sannan rayuwarsa a Madina kuma ita ta bayyana sunansa na Muhammad, kamar yadda na ambata a da. Kuma wannan abu ne da ya bayyana ta hannun sahabbai, inda aka murƙushe makiya kamar yadda ya bayyana a cikin wannan aya. Wato sun yi addu'ar samun nasara, a sanadiyar haka duk wani maki mai girman kai ya halaka. Yayin da yake rayuwarsa a Madina, lokacin da makiya suka gawurta, a wannan lokaci ne siffofin sunan manzon Allah na Muhammad ya bayyana, aka murƙushe dukkan wani maki. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Wato yayi addu'ar samun nasara, a sanadiyar haka Allah ya ba su galaba akan makiya, kuma ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara akan makiyansu, ya halaka su. A wani guri kuma Masihul Maud alaihi salam yake cewa a gurare daban-daban, a duk sanda za a iya ganin cewa matukar tawali'u da kaskantai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai matuka, zaka ga Allah subhanahu ta'ala ya sanya ruhi mai tsarki ya haskaka shi. Irin ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su ne suka tabbatar da wannan a matsayin shaida. Kai rayuwarsa da albarkarsa tana da matukar yawar da
za ka iya ci gaba da ba da misali ne har ranar tashin alkiyama, sannan za mu ci gaba da ganin irin waɗannan misalai ne a sanadiyar haka dukkan wata falala da aka saukar a wannan zamani ma a sanadiyar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai ne kuma ina kuma gaya muku bisa gaskiya cewa babu wanda zai iya wani ayyukan nagarta ya sami yardar Allah sannan ya sami irin falala da hikima da sirrika da kashafi kamar yadda aka saukarwa wanda ya tsarkake kansa sai dai idan wannan mutum ya nutse cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma hujja ce daga ayoyin alkur'ani faɗin Allah subhanahu ta'ala cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, wato ce idan kuna ƙaunar Allah to ku bi ni Allah zai ƙaunace ku. Saboda haka nima wannan misali ne bayyananne, wato masihul maudu alaihi salam ya ce shine misali a tabbace a sanadiyar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya samu wannan falala daga gurin Ubangiji. Saboda haka wannan sai ku gane ni a matsayin shida wacce take bayyana wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da irin wa'annan kyawawan halaye wanda ko da dattijuwa ce ta tsayar da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci gaba da sauraron ta cikin nutsuwa, ba zai bar wannan guri ba har sai ta tafi. Sannan akwai kuma wata ruwaya inda aka bayyana siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kaskantar da kai kamar yadda Anas bin Malik ya rawaito inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarci marasa lafiya, ya halarci janaza, ya hau doki, ko da yake ana ganin abu ne mai saukin tafiya amma kuma tamkar bayi ke tafiya da su. Lokacin Banu Quraiza ya hau kan doki wanda kawai sirdi aka sa masa daga wato sirdi ne na bishiyar dabino, wato abu ne dai wanda yake mai sauki. Nan a wata ruwayar kuma Hadratu Usman ya ce lokacin huɗuba ya ce na rantse da Allah mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin tafiya da kuma muna gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarci marasa lafiyar mu, ya halarci janaza, sannan kuma ya kasance tare da mu a dukkan wasu abubuwa. Haka zalika Abu Huraira ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a gayyace ni in ci naman akuya ko da na talaka ne to lalle zan ci, kuma da za a turo mini shi a matsayin kyauta shi ma zan ci. Wato anan da yana bayyana cewa komai rashin girman kyauta a idan wani a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da matukar daraja. Sannan akwai ruwaya inda aka rawaito cewa wani ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ci wani ɗan abincin da mutane ba su gan shi da kima ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci. Akwai ruwayar da ta bayyana irin abincin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci mai sauki. Hazrat Anas bin Malik ya rawaito cewa wata rana wani tele ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abincin da ya dafa da ya ci. Hazrat Anas bin Malik ya ce na tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu ci wannan abinci, inda aka kawo masa biredi da kuma yar miya da nama da sauransu aka ajiye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman ‘yan wa'annan guntattakin naman amma yana barin babban naman bai ɗauka ba. Hazrat Anas ya ce tun daga wannan rana ne kuma na ke sha'awar irin wa'annan guntattakin naman. A nan bari in kwaɗaitar da baƙinmu domin akwai darasin da ya kamata su ɗauka. Lokacin taron jasa musamman idan an dafa abinci wasu sukan yi korafi su ce wai kar a ba su dankali kawai su a ba su naman. Domin haka ku kasance masu koyi da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana dafa abinci ne dangane da adadi da kuma ƙwarewa, saboda haka kowa ya ci abin da aka bashi, ko dai nama ne ko kuma ganye. Sannan kuma muna da misali dai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake damuwa da yanayin da mutum ke shiga, wanda ya bayyana kaskantar da kansa. Hazrat Jabir bin Abdullah ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rike hannun kuturu inda ya sa shi suka ci abinci tare, inda yake cewa ka ci da sunan Allah sannan ka yi tawakkali gare shi.
haka zalika kuma hadaratu Usama bin Zaid ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa hawa doki wanda aka rufe shi da tufar fadak kuma ya sanya Hazrat Usama bin Zaid ya hau bayansa, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai damu da kowa ma suka tafi tare ba. Hazrat Abdullah bin Abbas ya rawaito cewa lokacin aikin hajji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya Fadl bin Abbas da ya zauna a bayansa akan raƙuma. Haka zalika Hazrat Anas ya rawaito cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, mutane sun zo su yi masa maraba saboda matukar kaskantar da kai, zaka ga fuskarsa da gemunsa tamkar yana taɓa sirdin wannan raƙumi. A wannan lokaci sai yake cewa wato ya Ubangiji, rayuwa ta gaskiya ita ce ta gidan lahira, wato daga cikin adalci da kyautatawa da sauƙin kai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Usama ɗan ‘yantaccen bawansa Zaid bin Haritha, duk da dai akwai shugabannin Qurayshawa da kuma ‘ya'yansu na Banu Hashim. Masihul Maud alaihi salatu wassalam ya ce wannan babban matsayi da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana sauƙin kansa, alhali shi kuma shaiɗan siffarsa ita ce ta girman kai. Dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi matuƙar ƙasƙantar da kansa duk da ya ci fatahul Makka, wato ya ƙasƙantar da kansa kamar yadda yake a lokacin kunci da wahala, yayin a wannan Makkan ne fa aka ƙalubalance shi ta kowanne fuska sannan aka azabtar da shi. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi yanayin da ya bar wannan gari da kuma yanayin da yanzu ya dawo, sai zuciyarsa ta cika da godiya ga Allah, ya duƙufa yana sajjada. Akwai ruwaya da Abdullah bin Mas'ud ya kawo cewa lokacin yakin Badar a kowanne mutum za su tafi ne akan raƙumi, mutane uku ne suke musayar raƙumi ɗaya. To Hazrat Abu Lubaba da Hazrat Ali da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke musayar raƙumi ɗaya. Lokacin da shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacinsa da zai sauko ya taka a ƙasa ya iso, sai so innan mutane biyun suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba da tafiya akan raƙumin, mu za mu taka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku fi ni ƙwari ba, sannan kuma ban fi ku ƙarancin neman lada ba. Akwai kuma ruwaya inda aka ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafe tare da sahabbansa, sai ya ce a dafa naman akuya. Wani mutum ya ce to ni zan yanka ta, wani mutum ya ce ni zan feɗe, sannan wancan mutumin na uku kuma sai ya ce to ni zan ɗauki nauyin dafawar, ni zan dafa. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni kuma haƙina shine in tattaro itatuwa da za a dafa. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai mu mun wadatar mai maka wannan hidima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ansa da cewa na san cewa kun wadatar, to amma duk da haka ba na son ni in keɓance kaina daga gare ku, domin Allah subhanahu ta'ala baya sha'awar ya ga cewa bawa yana neman fifita kansa a cikin mutane. Sannan sai ya tashi ya fara tattaro wa'annan itatuwa. Wato dai babu wata dama da za ka gani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana matukar sauƙin kansa da kaskantar da kai ba. Sannan akwai ruwaya inda Aswad ya rawaito cewa ya tambayi Hadarta Aisha, shin me ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a gida? Sai ta ce yakan shagaltu da yi wa iyalansa hidima, wato yakan taimaka a ayyukan gida, idan lokacin sallah ya zo kuma sai ya tafi sallah. Saboda haka wannan darasi ne ga wa'annan mutanen wa'anda kwata-kwata suka ƙi yin aikin gida, sai su bar matansa suna ƙorafi. Haka zalika kuma Hisham bin Urwa ya rawaito daga gurin mahaifinsa cewa wata rana wani mutum ya tambayi Hazarta Aisha, shin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wani aiki a gida? Sai ta amsa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan gyara takalminsa, ya ɗinke tufarsa, sannan ya yi aiki kamar yadda kowanne daga cikinku yake aiki a gidansa. Wannan kuma hujja ce cewa sahabbai a bisa koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan taimaka wa matayensa a ayyukan gida. To amma kuma a sani cewa kula da gida haƙƙi ne na mata. Saboda haka kada a yi kuskuren fahimtar cewa yanzu wai mata ba su da haƙƙi da za su yi aiki a gida. Ala iya halin su kuma maza dole su taimaka musu. Sannan akwai ruwaya daga Qasim inda aka tambaye Hazarta Aisha wannan aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a gida, sai ta amsa da cewa
shi mutum ne daga cikin mutane, yakan tsaftace tufarsa, ya tatsi nonon akuyarsa, sannan kuma ya yi sauran ayyuka da kansa. Sannan har ila yau akwai wata ruwaya kuma daga Abu Burda wacce ta yi ƙari da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sanya tufar auduga ya kula da dabbobinsa, sannan kuma ya je ya mutunta baƙinsa da kansa ya tambayi ya lafiyarsu ya suka ji. Wato shi da kansa yake karrama su, wato yakan sanya duk wani tufa mai sauƙi ko da yagaggiya, sannan kuma shi mutum ne mai sauƙin kai. Hazrat Amir bin Rabi'a ya rawaito cewa wani mutum ya taɓa cewa, na taɓa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hanyar mu ta zuwa masallaci, yayin wannan tafiya sai takalminsa ya tsinke, sai na ɗauka domin in gyara masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maza ya karɓe min daga hannuna, inda yake ce mini, wannan kana nema ka fifita ni, ba kuma na san mutane su dinka fifita ni. Hasna bin Khalid da Suwa bin Khalid sun rawaito cewa dukkansu sun tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayin da yake ƙoƙarin gyara wani katanga. Saboda haka wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake gyaran gidansa. Haka kuma a Bukhari akwai ruwaya doguwa game da yadda aka gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Masjidin Nabawi. Wato lokacin da raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zauna a wani fili na wasu ‘yan yara guda biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to wannan gurin ya wadatar, ko da yake yaran ba sa son su karɓa, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya biya su kuɗin wannan fili. Sannan da aka fara gina masallacin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taya mutane inda yake ɗaukar dutse da kansa, kuma yake yin hidima wajen gina wannan masallaci. Haka zalika Hazrat Bara bin Azib ya rawaito cewa lokacin yaƙin Kandak, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗiban ƙasa har ta kai cewa ƙasar ma ta lullube gashin da ke ƙirjinsa. Hazrat Anas bin Malik ya rawaito cewa akwai wata safiya da na kai Abdullah bin Abi Talha ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ya ciyar da wannan jariri, ya shayar da shi zuma da hannunsa mai albarka. Na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da ƙarfen da muke sanya wa dabbobi alama, wato an kawo mishi wannan yaro domin ya sanya masa zuma a baki, amma kuma sai muka gan shi yana riƙe da wannan ƙarfe da yake wato yi wa dabbobi dabba da kansa. Wato dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk sanda ya samu damar zai yi wani aiki zai yi da kansa maimakon ya kira wani ya zo ya taimaka masa. Sannan akwai ruwaya idda Hadrat Abu Umama Bahali ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gare mu yana jingina da wata sanda. Da muka gan shi sai muka tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kada ku yi haka, domin Farisawa ne ke yi wa dattawansu. Sai muka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yamu da addu'a, sai manzon Allah ya yi addu'a. Ya Allah, ka gafarta mana, kai mana rahama, kai farin ciki da mu, ka yarda da mu, ka karɓa daga gare mu, ka sanya mu cikin aljanna, ka kubutar da mu daga wuta, sannan kuma ka gyara dukkan al'amuranmu. Mai ruwari ya ce sai muka kwaɗaita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wata addu'ar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin ban tattara muku duka wa'annan ba, wato wannan cikakkiyar addu'a kenan. Hadarat Muslim Ma'ud radiyallahu anhu ya bayyana cewa irin matukar kaskantar da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai cewa lokacin idan ya isa guri sai ce kada mutane su tashi, ce wannan al'ada ce ta Farisawa, ni ba sarki bane ba, amma Allah ya naɗa ni annabi, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu matsayi na abin koyi na kaskantar da kai inda ba mu taɓa gani ga wani ba. Sannan kuma wannan misali ne kuma ya kamata a ce mai matukar riko da shi, domin mu ma mu samu matuƙar kusanci da Ubangiji. Yayin da yake mana nasiha a bisa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Masihul Maud alaihi salam sai yake cewa ni a ra'ayina wannan ita ce fitacciyar hanyar tsarkake kai, kuma ba za ka taɓa samun wata dabara kamar wannan ba.
wato kada mutum ya dinga alfahari ko girman kai a dukkan wani abu, ko dai dangane da ilimi ko tsatso ko dukiya. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ba mutum hikima, zai ga dukkan wani haske cewa da zai kubutar da shi daga duhu daga gurin Allah yake, daga gurin sama, kuma sai mutum ya samu haske na samaniya. Wato ku sani cewa ko ido ba zai iya ganin hasken rana ba wanda yake zuwa daga sama. To haka zalika idan mutum ya kawar da dukkan wani dauɗa da ke zuciyarsa, daga nan ne zai samu wannan haske daga gurin Ubangiji. Ina ce muku cewa bisa gaskiya tsarkaka da buwaya daga gurin Ubangiji ne. Idan Allah ya so yakan tabbatar da su, idan kuma ya so yakan ɗauke su. Domin haka kyakkyawar fahimta ita ce mutum ya ɗauki kansa ba komai ba, sannan sai ya duƙufa a gaban Ubangiji yana neman falalar Ubangiji cikin ƙasƙantar da kai, sannan ya nemi irin wannan haske wanda ke kawar da ƙeƙashashshiyar buƙata, sannan wacce ke cusawa mutum neman yardar Ubangiji da kyawawan ayyuka. Sannan idan mutum Allah ya masa wata falala, zuciyarsa ta buɗe da haskensa, to kada ya dinka alfahari da girman kai, maimakon haka ya dinka ƙara ƙasƙantar da kansa, domin gwargwadon yadda mutum ya ɗauki kansa ba komai ba, gwargwadon yadda hasken Allah zai ci gaba da sauka a gare shi, wanda zai ci gaba da ƙarfafa shi. Idan mutum ya yi wannan imani, to da yardar Allah buwayi al'amarinsa zai kyautata. Mutum ya ɗauki kansa wani abu a wannan duniya, wannan ma girman kai ne, wannan kuma yanayi ne da ke tsira a zuciyar mutum. Daga bisani sai ya kai da la'antar wani, ya dinka yi wa mutane kallon ƙasƙanci. Masihul Ma'ud alaihi salam ya ci gaba da cewa mutum fa halitta ce ta Ubangiji wanda ba komai ba. Idan baya duba sakamakon mummunan aikin da yake yi, sai ka ga yana alfahari. Kuma matukar mutum bai ɗauki kansa a matsayin cewa shi ba komai ba ne, to ba zai samu kubuta ba. Kabir Bhagat Kabir wani sufi ne kuma mawaƙi ke Indiya, wanda yake cewa gaskiya na yi dace da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ni, aka haife ni a cikin talakawa. Da a ce ban fito daga tsatsansu ba, da ba zan samu kusanci ga Ubangiji ba. Wato sai yake cewa yayin da a ce ban samu wannan babban matsayi ba, da ba zan yi dace ba. Yayin da mutane suke alfahari da tsatsansu da taron dukiya, Kabir shi kuma yakan dubi yanayinsa ya kasance mai godewa Ubangiji. Saboda haka mutum ya yi kyakkyawan nazari, ya ga cewa shi fa ba komai ba ne ba. Kowanne mutum, komai tsatsansa, komai darajarsa, idan ya kyakkyawan nazari game da rayuwarsa, to ta wani fanni dai matuƙar dai yana da idan gani, zai gane cewa lalle shi ɗin fa ba komai ba ne ba, bai kuma taka karya a faɗin duniya ba. Wato matuƙar mutum bai kyautata wa talakawa da tattawa ba, da irin mutuncin da ya kamata ya ba wani mai babban matsayi ba, sannan ya kubutar da kansa daga alfahari da girman kai da ɗagawa, to ba zai taɓa samun zama a fadar Ubangiji ba. Idan mutum yana son kusanci ga Ubangiji, to ƙasƙantar da kai tana da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon fahimtar muhimmancin ƙasƙantar da kai, mu kuma zama masu matuƙar riƙo da koyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر